kowa nan bane ka tambaye ta wanda ta lauke ba matsala okay ba damuwa za a samu insha Allah za a samu Allah ai na zuwa na ce yanzu ne musu mun riga ku zuwa sai to mun riga ku zuwa This is Lilimbawa, man. Lilimbawa on the building. This is Ali Jita. Yes. As you can see, this is Nazifia's Nani in the house. Akume bakin magana. Yau ma ya zo kuma zan yi magana. Kawun samu. Yawwa. Mr. President ba. Ai, sai mu wani tuna wani zizi yadda muke wani zira ka zane kawai tsara sa shi zane wallahi kyau wannan shine lilin baba ji dadin ka na tabbatarwa da yanzu a dogon da ya fi kowa ci wallahi wallahi kamar katon biredi a kirkirawa Allah a ciwo da kawai zan fara wallahi na gode Bayo na ne sai ko za je da mu dai gobe. Kawai a bisha da Boston ba.